ayi baki take a cikin biyu take ina ce me yi mu biyu ashe kina da hali biyu sa'ai masu gida biyu jira nake kiyan biyu ayyama gashi da mila da yi bari ranar jajibari wai dan san su ya zakuri yace a harboye uzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ki kashe shi? Alluran da aka ce ai masa, awannin sun cika ne shine zan musu. Munafika. Anya ku wannan yarinya ku ƴar Alhaji ce kuwa? Duk wahalar da mutum yake a matsayin mai gida. Ku yake wa da ku da ƴaƴan ku. Amma ku mun tafiya ta nisa. Da ku da ƴaƴan ba ku da wani abu da za ku yi illa ku haddasa wa mutum matsala. Yau zan fasa ƙwai. Shine taken da nake so ku buga a headline din jaridar. Alamin mutumin banza ne, mahaici. Me yasa kake nema ka kashe min farin ciki da? Magana ake kawai na kasuwan bukata. Eh? To. Ko ni da nake mutumin karkara, na san ba haka siyasa take ba. Sai dai idan mutum na da mummunan manufa a kanka, zai iya canza kyakkyawar manufarka zuwa mummunan manufar da yake so dan san zuciya irin tasa. Me yasa za ka yi amfani da wannan karu sa mana tafiyar? Ra'ayina ne yasa kawai ne haka. Idan na ga dama zan iya sa a kashe ka. Ba tare da kowa ya sani ba. Barazanar mutuwa ko wulakanta ba za su taɓa yin tasiri a kan wannan gidan tawa ba. Mu ku dan me za mu zauna da kurkwasa? A canja mu. Kurkusa an raina siyasar kuma. A ƙara haƙuri. Haƙuri kuma? Ka san rashin gwamnati kuwa? Halattaccen abu ne ka zo ka faɗa abinda za ka faɗa dan ɓata wani kai ka gyara siyasarka. Ina jin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin addu'a ya kure. Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita. Me sirrin haka? Hajini ne. Shi bai da aikin yin sai da ringa bashi abinci yana ce gode yaushe. Idan ruwanki da abin da yake ci. Ya fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah. Ya kai suka san labarin Hatimin nan haske wannan aika-aika. Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu Hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare. Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan. Ba abin da muke ƙullawa, face abin da ka daɗe da sani. Ku mallaki Hatimi ku asuwa. Muna cikin wani tashin hankali. A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya. Kuma dama fatan mu kare nasara. Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki Hatimi. Amma mutane sun ce zai matukar wahala mutumin birni ya abu. Ni fa yanzu ba ni da wani wuri la in ganki a matsayin mata. Wallahi idan wana sun makaci. A wani lokacin kuma makaho baya bukatar dan jagora. Kai banda abinka baka taba ganin mutanen nan ba. Ka sani ko iyan kan yankan kai ne? A la kaga sun zo ke gelas. Zamanu kana cikin hayyacin ka kuwa? Ni mun shiru da ke aka hada baki aka cuce ni. Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk fadin garin nan sai yar kauye? Ba shawara nake nema gurinki ba. Dole a cikin biyu sai dai ayi abu daya. Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna. Adin nasarar mu ce gaba daya. Nasarar ku dai amma ba tamu ba. Sai kai gwamna a garin nan. Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan canzan ku. Dama an ce tsutacciyar mage ba ta mai. Me kake nufi ka? Ni ba kawunki bane daga yau. Ban sa ka ba. Karabu gaya mata wace ce ita? Wace ce ni? Wace ce ni? Ke jikata ce. Ba jikar ta bace. Tsantar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri, kar ki zama wulakantacciya.